wannan wane ne kai wane ne kai wane ne waye kai kai ta ko zo nan zo yaya ina zuwa baba kana ga an taba dan takarar mu wallahi yau garin nan ba zaman lafiya baba gwamnan mu fa mai jiran gado fa ka taba fa wane ne sanata Sani Abubakar Alhaji insha Allah 2019 shine gwamnan jihar kage shasha yau wallahi garin nan ba zaman lafiya ba san shi kake ba kana san shi ne baba ai ni cikakken mu baba ni fa in an taba shi sai in ji gabaki ɗaya fa kaina fa kamar yana sa kai baba in an kira sunan shi kawai sai in ji gabaki ɗaya ba abin da yake mun daɗi sai to inda san shi kake ba za ka ɗauki makami ka tafi ka ce za ka je ka faɗa ba to kaddara yanzu ka ɗauka ka je aka buge ka aka sheme ka faɗi a ƙasa ka mutu ka mishi asaran ƙuri'a ko ka ƙara mishi ƙuri'a a'a je bai ce a tada hankali ba yau zani in zai ganka ka ɗauki wannan abu hana ka zai yi ka bar wannan ka ajiye shi ku fito ranar zaɓe ku matasa ku kwantar da hankalinku yawa to ai ni na yawa wannan ka gani wannan ita ce makaminka a madadin wannan za ka je ka tanadar ka adana ka ajiye ranar zaɓe ka fito da ƙarfinka ka je ka kaɗa mishi ƙuri'a ka ɗaukar mishi fansa kenan ga abokan adawa. Daman Hausawa suka ce sara da sassaka baya hana gamji toho. Sani Abubakar tun bai kai ga haka ba a tare shi ta nan a buge ta nan Allah ne na ɗaukaka shi saboda Allah ne tsare shi don shi ya kawo shi. Yawwa. Baba na gode. Yawwa. Da ba don shawarin kan nan ba. Da yau garin nan sai an san an taɓa min gari na wallahi. To amma zan yi amfani da katin zaɓe na din adana ta kan mai asarar kuɗi a can jiya ko a kashe ni. To zan yi amfani da ita in canja zaɓen 2019 in Allah yadda sai ya ci zaɓe. Yawwa. Na yadda ita. Zan yi amfani da katin zaɓe na. A'a to ɗauki ka kai man ɗaki. Ɗauki ka kai man ɗaki. Zan yi amfani da katin zaɓe na baba. Zan je gona an jima. Dan canja. Dan je faɗa masu abokanai na ko duk abin da yake. Na gode. Na gode. Hakan muke so. Allah na gobe fito marashin tsoro sani kwanta gaba ka da tsara mu a tara ba mu da maka oyoyo ga ki gudu nan ya dawo da na tuna baya tara ba tana kuka in ji in shaga alƙasin ma a zo ka gani har yau ba ta daina ba ga ki gudu nan ya dawo burasa wanda ka jin karatun bujimi da zai share mana koka a ga talakawa a san ba mu hota ba